Assalamu alaikum. Last class na bar muku wannan question ɗin ku gwada, so yau bari mu yi solving ɗin shi tare. An ba da 6ab plus ab. So kana da ab guda shida, sai aka ce ka ƙara wani ab guda ɗaya. To ba ya zama ab guda bakwai ba kenan? Shikenan fa. 6ab plus ab, kana da ab guda shida, sai aka ce ka ƙara masa ɗaya, ya zama bakwai. Ko kuma ka ce 6 plus 1 da yake nan. 6 plus 1 ba 7 ba, shikenan sai ka sa ab ɗinka. Ka gama? Yanzu wannan da aba da aab da baa duka abu ɗaya ne ai. Nan kana da a guda biyu, b guda ɗaya. A guda biyu, b guda ɗaya. A guda biyu, b guda ɗaya. Kaga duka iri ɗaya ne da wannan da wannan da wannan. Kawai yanda aka jera su ne ya bambanta. So kaga wannan ba wani matsala ba ne. Shikenan sai ka haɗa nambobinka. 3 plus 4 plus 5. Uku ka haɗa da 4 ya baka nawa? Bakwai. Bakwai ka ƙara masa 5 ya baka nawa? 12. Shikenan wannan kuma dama an ce muku ɗaya ne, sai mu ɗauki aba kawai mu saka. aba. In ka sa aab ma ya yi, in ka sa baa ma ya yi, duk abu ɗaya ne. Kawai yanda aka jera su ne, nan a ya zo dukansu kafin b ya zo. Nan kuma b ne ya fara zuwa kafin a. Nan kuma a ne ya zo guda ɗaya, sai b ya zo, sai wani a ɗin ma ya zo. So duk abu ɗaya ne. Yanzu bari in bar muku wannan don za ku iya yin sa. Ai nan xy ne, nan xy ne, nan xy ne. Shikenan sai ka haɗe su kawai. So ku biyo mu don ganin yadda ake yin kuma subtraction idan na ɗebewa wato kenan nasu waɗannan similar terms ɗin.